saboda haka wannan dattijo kar ku ɗauka hisabin mutane na duniya shine na lahira, wannan zancen banza ne. Yanzu haka wasu sai su sa shi wuta, kuma an je lahiran nan kai banza ma ta fi ka, ba kai za a ba takardar hisabi ba, baka san inda makullin aljanna yake ba, baka san inda na wuta yake ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kafin na sa maku cikakken bidiyon, ina roƙo don Allah ku dakata ku saurari wani bayani kaɗan. Wannan malami da kuke gani kowa ya san shi, mai suna Malam Yunusa Mai Risala Kano. Babu shakka wannan malami ya cancanta a yaba masa, musamman yadda ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan irin maganganu marasa daɗi da suke biyowa baya rasuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A cikin wannan bidiyo nasa ya yi magana ne akan wanda suke yi wa mutum hisabi tun daga nan duniya. Da zarar aka ce kai malami ne, in dai ba a ɓangaren wasu kake ba, to shi kenan kai ba musulmi ba ne ba, sai su kafirta ka, wanda hakan ba abu ba ne mai kyau. Dukan mu musulmi ne idan za a yi wa juna adalci. Sannan malamin ya yi magana akan in dai wannan abubuwan suka ci gaba da faruwa a arewacin Najeriya, babu shakka kan musulmi zai ƙara rarraba ne, wanda ba hakan aka so ba. So ake kullum musulunci ya ci gaba, amma wannan ƙungiya ta soki waccan ƙungiya ta soki waccan ƙungiya, hakan ba abu bane mai kyau. Idan aka ci gaba da tafiya a haka, wanda ba musulmi bane ba yadda za a yi sha'awar shiga musulunci. Daga ƙarshe muna roƙo Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan musulmi, ya ƙara haɗa kan musulmi, ya ƙara haɗa kan musulmi, ya ƙara zaunar mamu da arewacin Najeriya lahiya. Dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, muna roƙo da ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa mun samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga bidiyon kamar haka. Yanzu a ya rasu ma Allah ya karɓi kayansa, kar ku ɗauka fa daina zage shi za'i. Annabi Muhammadu da ya zo da Ƙur'ani, an daina zagin Ƙur'anin, amma ina yake? Saboda haka wannan babban shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, dattijan arziki wanda rayuwarsa ya zama hidima ce akan alkur'ani. Kar ku dauka zaka ga Qur'ani hidima, ko a duniya Allah sai ya dan bincina maka wallahi, ko a duniya. Saboda haka wannan dattijo kar ku dauka hisabin mutane na duniya shine na lahira, wannan zancen banza ne. Yanzu haka wasu sai su sa shi wuta, kuma an je lahiran nan kai banza ma ta fi ka, ba kai za a ba takardar hisabi ba, baka san inda makullin aljanna yake ba, baka san inda na wuta yake ba. Mu a gurinmu ba mahaukacin tunani muke tafiya da shi a kai ba mu san meye wa Allah na baɗini ba, amma dai ni na san yayi alarammomi wanda sun karanta alkur'ani. Wannan ko kai ma makiyinsa ka san haka. Kai ko banda waɗanda kai tirenin su zagi tsohuwa, su zagi tsoho, su zagi mai mulki, su yi wa kowa barazana, su kare na. Gashi nan ko ba ku daina ba. Su ma wanda ya rena suna hadda Qur'ani ga sunan sai abin da ya gaba. Saboda haka wannan dattijan arziki kamar yadda na faɗa, Allah sa can tafuna. Mu ma Allah sa haka. Inda wai shi mai zagin sama ya sa shi aljanna, kai ina certificate din taka aljanna? A cikin mala'iku ya sunanka? Ai wannan ƙarshen jahilci kenan a duniya. In alaika illal balagu wa alainal hisabu. Isarwa ne naka, amma bincike wa yasa kake mutum hisabi haka tura shi wuta. Saboda haka Dahiru Usman Bauchi muna fata an yi rayuwa mai amfani, tunda an ce a ɗarin ma an ɗora ƙwaya 2. Kuma dai yanzu idan wani ya mutu shekara 100 yana kiɗa yana rawa yana ihu, da ya mutu sai ka ji an ce Allah ji kansa ya ba da gudunmawa. Amma shi yanzu sai a ce dan wuta ne.
saboda babu hankali a cikin lamarin. Ai irin wannan rayuwar mu muke so mu tsofe mu kare akan alqur'ani. Saboda haka Allah ya sa cikin ƴaƴansa kada wani ya tashi yana rena alqur'ani. In wani ya tashi a ƴaƴansa yana rena alqur'ani, albasa ba ta halin ruwa ba. Kuma ina so tambaye ku taron nan anan. Wa ya taba ji Dahir Bauchi ya bude baki yayin alqur'ani wulakanci ya ce mai tatsini? Sau daya. Kuma kai ne zaka sa shi wuta kai a baka aljanna saboda tosashiyar basira da kake da ita. Kun taba ji ya sa alqur'ani gaba yana caccaka? Kuma alfarmar da yake da ita ya ce da wani gwamna ya je ya dau mataki kan masu alqur'ani. Dahir Bauchi ya taba yin wannan abu? Shi yasa har gobe da gaban gobe muna ganin mutuncinsa. Allah ya sa an yi rayuwa mai amfani, mu ma Allah ya sa haka. Yo kuma kai da baka tsoron ka mutu kana faɗa da Qur'ani, sai mu za mu ji tsoron mu mutu muna karanta alqur'ani? Ai ba zai yi ba. To wannan dattijan arziki Allah ya mai da gurbin sa wanda ya san darajar Qur'ani cikin ƴaƴansa. Allah ya raba shi da gunya. Mu ma Allah ka raba ƴaƴanmu da gunya. Kai yanzu da kake ce da mutane haka, Allah ya ce kai kana jin kana da kimar? Ka gaya min kana da kimar? Baka da wata kima. Kuma laifinka ka rike littafin Allah, kana sakin littafin Allah, kana da kima kuma. Shi yasa duk wani abu da ake yi, matsalar da muka taso, alarammomi kamar yadda Sheikh Dahir Usman Bauchi ya rene su ya bar su a baya, ku yi haƙuri, ku dinga haɗa alƙur'ani da fassararsa. Idan ba haka kuka yi ba, ga ku da alkhairi ba ku san yadda za ku ci alkhairin ba, ga ku da hanya aljanna za ku saki ku kama hanyar wuta, ga ku da littafin albarka za ku saki ku kama mara albarka. Sanin fassarar nan shi yake sa ka gane Allah, ka gane annabi, ka gane musulunci. To nan za mu tsaya akan wannan ta'aziyya. Allah ya sa can tafi nan, mu ma Allah ya sa haka.